duk mace da za ta yi gangancin ba wa namiji rayuwarta to ta sani tamkar ta tona wa kanta kabari ne. Na so shi sosai, na ba shi komai nawa, amma ya rasa abin da zai saka mu sai wannan. Amma a yau zan wanke laifi da na yi wa kai. Me amfanin yaudara? Wallahi maza duka mayaudara ne, kamata ya duka haɗe su a kashe su. Namiji ko da me zai saka maka da shi, wata rana sai ya juya maka baya. Me na rasa a matsayina ya mace da har zai je ringa haɗa su da wata matsiyaciya kuma makauniya, da mai arziki ce da sai mu gwabza da ita, amma ka ji macen da yake tsaye da ita. Rikici aso, soyayya mai tattar da kalubale, sarkakiya tare da kalubale mai tattar da kurman kundi na ma'abota soyayya, soyayya da karfin iko. Kai ne namiji mafi muhimmanci a rayuwata idan ka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma mahaifina. Ban taɓa son wani kamar yadda nake son ka ba. Yau kin yi matuƙar kyau sosai fiye da kowace rana. Ke fa ya kamata ma a ce kin shiga gasar sarauniyar kyau. To ma wace gasar sarauniyar kyau zaki shiga? Bancin keke sarauniyar kyau cikin sarakunan kyau gabaki daya. A duniya ban taɓa samun masoyi kamar ka ba. A duniya ban taɓa ganin mai kyau irin naka ba. A duniya ban taɓa jin mai daɗin murya irin taka ba. Ina son ka, ina kuma ƙaunar ka. Kalamanki suna ruɗa ni kuma suna sauya min tunanina. Me yasa ba zan so ki ba? Me yasa ba zan bi ki ba? Sarki wanda ya iya mulki, na san za ka yi wa rayuwata adalci. Ka bi ni kamar yadda na bi ka, sannan kuma ka so ni kamar yadda na so ka. Me yasa ba zan so ki ba? Ke fa kin cancanci a so, sannan kuma kin cancanci a biki. Ina ƙaunar ki. Ni ma ina ƙaunar ka. Ina jin daɗin bugun zuciyarka. Tabbas furanni suna da ƙamshi. Zuma kuma tana da nata zaƙin. Launin ciyawa kuma kore ne. Kainuwa kuma ita ce wadda za ta tabbatar da kyawun siffarka. Sai dai na ce kai kyakkyawa ne. Abu ne mai sauƙi ka gane yaya ake son ka, amma yana da sauƙi a wajen masu bibiyar su. Iya lamarin yake. Ta yaya ne za ka gane masoyin gaskiya? Wanda zai tsaya da kai a lokacin farin ciki, ya tsaya da kai ne a domin. Masoyinka na gaskiya shine wanda zai neme ka idan ya ji shiru domin ya ji ya lafiyar ka take. Duk wanda za ka nema ko ka kira shi a waya, baya kiranka, baya neman ka. To ka yi ƙoƙari ka fita daga rayuwarsa. Domin ba masoyi ne na ƙwarai ba. Wanda baya tausayinka, tabbas ba masoyinka ba ne. Domin tausayi shine farko a cikin farillan soyayya. Sannan kulawa ta biyu, girmamawa kuma ta uku. Soyayya tana da daɗi, amma ba irin daɗin abinci ba, wanda da zaran ka ƙoshi zaka ji ya fita ranka. Ɗanɗanon ya kasance mai daɗi kamar a Sahara yayin lokacin da kake cikin ishi sosai. So fari ne kamar ruwa, so haske ne kamar wata, so launi ne kamar ganye. Ta yaya ne zan ci gaba da bibiyar so? Wanda ya dace da kai, wanda yake son. Iya lamarin yake. Wanda sai ya baka wahala zai so ka. To tabbas baya son ka, domin wata rana zai rabu da kai. To ka sani wata rana zai daina son ka domin baya son ka. To ka sani wata rana
zai iya daina son ka domin baya son ka. To ka sani wata rana zai daina son ka domin baya tausayin ka. Ba zubar da aji bane dan ka furtawa wanda kake so kalmar soyayya. Domin babu aji a rayuwar wanda baya soyayya. Kana so na, kana ɓoye min. Ta yaya zan sani? Iya lamarin yake. Baka buƙatar dogon lokaci wajen nuna min so. Minti ɗaya ya ishe ka ka furta min kalmar ƙauna. Iya lamarin yake. To wai ma me Ahmad ya gani a jikin wannan makahuwa? Kai, matsalan soyayya da talaka kenan. Kin ga Balki, kar mu yi haka da ke. Ya kar ki zagar min mijina, ya ki ringa zagar min mijina. A haka na gani nake son abuna, ina son abuna. Ni yanzu abin da nake so da ke. Kawai ki taya ni tsigan wannan masifar da tsaro ne. Ni yanzu abin da nake so da ke. Kawai ki taya ni yagar waccan masifar matsiyaciya. Ai ko an gama. Da mu take zancen, bar ta zo ubanta za ta ci. Ke makahuwa, karɓa sadakan mana ina baki. Da hannun nawa ki bani. Batula, na gane ƙamshin turaren ki. Amma me yasa don Allah kike min irin wannan rashin mutuncin haka? Ga sadaka. An wulakanta ki. Idan wulakanci ne ba kya so ki fita a gona ta mana. Me yasa zaki so abin da nake so? Ki kiyaye ni. Wulakanci yanzu ma kika fara gani tukunna baki ga komai ba. Wulakanci yanzu ma kika fara gani baki ga komai ba har sai ranar da kika rabu da mijina zaki samu zaman lafiya. Wulakanci yanzu ma kika fara gani baki ga komai ba har sai ranar da kika rabu da mijina zaki samu zaman lafiya. Soyayya da shi Allah ne ya haɗa. To ai ko za mu raba shi don ubangi. Domin alƙawari na ɗauka zan ci gaba da saka ke farin ciki daga nan har yau mata nadi ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Ka san menene? Sai kin faɗa. Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laluban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka. Kiman addu'a kawai ita ce abar bukata ta.
A'a ba sai na zauna ba. Ina fatan ka sallame ta tafi ko? Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma ki san da muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba? Mutunci? Mutunci fa kace Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matawar ba mahaifiyarka bace ba. In dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla. Me kike nufi da haka? Ba na son ganta ta taɓa min gidana dole ne. Yaya kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka. Hanza sai da ta je ta jajibo ka sai bada na ce kar ta kira ka. Baba ai ba laifi ta yi ba. Kwarar da ta kira ni. Ku mun addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kasu mutu ba. Ba wanda za a bari. Haka kullum nake fama da shi in nace mai muje asibiti sai ya ce jikin shi da sauki. Baba shi kadai ya rage min in ya mutu ina zan sa kai. San me nake so ki mun? Ina wannan yarinyar makauniya. Ita nake so ki mun maganinta saboda shishigewa take wa Ahmad yayi yawa. Kake damu. Shi yasa nake so na ji me zan biya ki domin ki mun maganinta. Kina ji na? Ba sai kin bani ko sisi ba. Saboda ni ma akwai manufar da nake da ita. To, wace irin manufa kenan? Ba sai kin ji ba, ko dai ki dai ba dai kina so a raba su ba ne? Haka ne. Kake da miki kwantar da hankalinki zan raba Ahmad da wannan makauniyar yarinya insha Allah. To shikenan Allah ya taimaka yana godiya. Babu damuwa bari in koma wajen aiki. Okay, to Allah ya taimaka. Ka manta da tsawainiyar da kai da nai? Ahmad ka manta da taimakonka da nai? Ahmad ka manta da tallafa maka da nai Ahmad? Ahmad ka tuna rayuwarka Ahmad. Me ban yi maka ba a rayuwarka Ahmad? Ni za ka watsa wa ƙasa a ido Ahmad. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilin da yasa nace na haƙura da ke. Na samu matar aure. Matar aure? Matar aure ko kuma almajira? Ahmad, ni ko da ba za ka aure ni ba, ina so na taimaka maka na taimaki rayuwarka na raba ka da wannan matsiyaciyar. Amma isa sai da Allah kawai kin yi kawo mota kai ni baki haka za ka tsare ka tsaya ka kula da rayuwar kanka ba za ka tsaya ba kana biyan kuɗi. Jami'ar tsaro ta tsindama tsamo-tsamo cikin lamari na soyayya rikici a so. Ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kasance. Ahmad da Batula da sauran 'yan matansa sun shiga cikin wani rikici wanda ido ne kadai zai iya bambance yadda abin da zai kasance. Rikici a so. Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki sannan kin cutar da mu, kin cutar da dan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba kuma za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika. Saboda san zuciya irin naki. Ke Asma'u. Ki iya tauna magana kafin ki furta. Tunda muka taso a cikin gidan nan ban taba ganin bacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa da shi amma sai a kanta. Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaye da wannan wasan. A daina kokarin bada ni ga mutanen da basu dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba. Kin cuce ni, kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da zama akan wannan aukan da kika yi. Na tsane ki, na tsane ki. Na duba duka cikin aiki duk gidan nan babu inda ban duba ba mu ganta ba. Ban gane ba. Mami ki zo mu je. Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba.
ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu. Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya rike tun ina dan karamin yaro. Bai rike da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani dan kankanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shine matsayata. Ƙarya kake yi. Ashe da ma yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni. Ka yaudare ni. Ka ce ka taro samun rayuwa ta hadi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadi ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake. Na sadaukar da komai nawa domin ka. Hadumi, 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 hadumi. Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan? San cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne. A wurin so ake wata. An yi biki lafiya kalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya kalau. Fa'iza kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike da shi. Ana ga kura yana ga yaji. Faiza yawo. Ina mai baki shawara. Ki yi iyakacin gogorin ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi. Tunda yanzu bai kin san cewa ki riga kin aure. Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so. Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki. Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya. Ayyaba kyauta take ci. A wurin so ake wata. Ba a mai da hannun kyauta baya. Idan na je ne kuɗi na dawo gari za ki kashe auren ki aure. Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye aure wacce za ta kula min da yata ba. Ta ba mama wacce. Dakatar Allah idan kin ga abin bai miki ba in ba za ki iya zauna ba abin da ya kaki ba za ki iya ba ki shirya yanzu mai rike gidanku ba shikenan ba. Amma ku baka da adalci. Daura auren mu a yau a kawo ni a daren yau kace zaka mai da ni gida baka da tausayi. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina ido ya ba zai yi kuka ba. Gashi kin yi yau zamba baki nuna kara ba kure kurbi ki samawa. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da ke ka tona. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da ke ka tona. Ya taka kaya. Tsaba da ke ka tona ya taka kaya. Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da ke ka tona ya taka kaya.